da fama. Oyoyo baba ya su Kashim suka kwana. Ku bani tabbari na yi masa take. Dan Ahmadu Mai Bola kamar zuwa gani da aiki. ya sauka da Shikafar wajen fare. mutanen da dawaki. Dan Ahmadu Kashin Bola kashi ne wuce auki. ya sauka da Gwamnatin fare. ya sauka da kwari. An so a lallaba a yi mana lori. Ya sauka da Allah sai fare. ya kare mana lori. Dan Ahmadu Ya babu Bola wanda za a yi mana kuri. ya sauka da Wani fare. barka sai ya yi masa jaje. Jirgin ganin ka hau gashi ko ya je. Ya sauka da Mun kada yan fare. mujandi ina mujandi. Dan Ce Ahmadu munafukan Bola mu yan bi mu a saji. ya sauka da Kaji mu shafi fare. wa Allah da girma. Mataimakin furan jan kake dama. Ya sauka da Kan hansada fare. da kai bar shi ya suma. Dan Ahmadu Dan baka da Bola adawa ya ka jama. ya sauka da Ibrahim fare. Masari baya hana sauri. Da jinin Kabiru gudunsa da kwari. Ya sauka da Ganin riba fare. da ba a mana kuri. Dan Ahmadu Ga Bola fulake dan koki da saura. Ga na ciki in muku fira. ya sauka Ga da akwai fare. Masari gwamna wuce tsara. Dan Ahmadu Gandu da mai Bola gidan gogo ashe. ya sauka da Sai an rufa fare. yi kwamri wuce tsara. Dan Ga Ahmadu mata wanda Bola zan farawa ya gyara. ya sauka da Akai laji ban fare. zama ban ki faɗa ba. Da injiniyan mu ba zan ki gyaɗa ba. Ya sauka Dan da sakin fare. jinin malin fashi ku duba. Dan Ahmadu Ya ta Bola mana rawa ga ta gwanina. Ai! Baba ya sauka da bari. Dan Ahmadu Bola Zababben shugaban kasa sanni da fama. Oyo baba ya su kashin suka kwana. baba ya sauka da fare. Dan Ahmadu Bola. Zababben shugaban kasa sanni da fama. Oyoyo baba ya su Kashim suka kwana. Tinubu ya sauka da kwari. Tinubu Ahmadu Bola. Halattaccen shugaban kasa asali da fama. Oyo baba ya su kashin suka kwana. Baba ya sauka da fare. Tinubu Ahmadu Bola. Zababben shugaban kasa sanni da fama. Oyoyo baba ya su Kashim suka kwana. Mai safa da yamma kaliki mana da sarki. Dan Ahmadu Bola Idan ya sauko cikin mu ya yi maka sauki. ya sauka da fare. Rabbi in yi ikonsa ba a nuna masa naki. Dan Ahmadu Bola Baba mun kwashi gwagwarmaya dare safa da rana. baba ya sauka da fare. Nan Ahmadu Bola. Zababben shugaban kasa sanni da fama. Oyoyo baba ya su Kashim suka kwana. Tsira da isa ga na jirgin mu biyayye. Dan Ahmadu Bola Manzo na mazuma da tsanin mu tsayayye. ya sauka da fare. Har hali har sahabu sun girmi musaye. Dan Ahmadu Bola Rabba har Bola Ahmad da Kashim na gwani. baba ya sauka da fare. Ruwa mai rika kifi. Zababben shugaban kasa sanni da fama. Oyoyo baba ya su Kashim suka Ga kwana. halattaccen shugaban mu ya sauka ubana. Dan Ahmadu Bola Baba Bola Ahmad Tinubu barkan ka da bana. ya sauka da fare. Sanda baka nan baba sun ka toya mani gona. Dan Ahmadu Bola Gashi sun kona gidanmu baba sun zagi ubana. baba ya sauka da fare. Jinin Ahmadu Bola. Zababben shugaban kasa sanni da fama. Oyoyo baba ya su Kashim suka Suna kwana. ta zazzagi na akan kawai wani da kowa. Dan Ahmadu Na ce Bola da su baba yana zuwa jinin Ahmadu Giwa. ya sauka da fare. Gashi ka dawo baba za ka ebe mana kewa. Aya, ga halattaccen shugaban kasa mai ra'ayi. Baba ya sauka da fare. Jinin baba. Zababben shugaban kasa sanni da fama. Oyoyo baba ya su Kashim suka kwana. Baba kowa murna yake da kalmar ka guda biyu. Dan Ahmadu Bola Kambatin ilimin kankana a ninka shi da yayu. ya sauka da fare. Sai batu na tsarotan da kai bayanin cire layu. Dan Ahmadu Bola Kaga din kullum su sai su kare shi a juna. baba ya sauka da fare. Na kashin kake. Zababben shugaban kasa sanni da fama. Oyoyo baba ya su Kashim suka kwana.
maka baya. Dan Ahmadu Bola Dan baka baya gudun al'oda masa kaya. ya sauka da kwari. Yanzu masu adawar Tinubu su ne suka ɓuya. Dan Ahmadu Bola Gaskiya ta yi halitta sai da haure aka tauna. baba ya sauka da kwari. Dan Ahmadu Zababben shugaban kasa sanni da fama. Oyoyo baba ya saka shim suka kwana. mai kawa da zuwa ya fi kyau a miƙa masa aika. Dan Ahmadu Bola Kuɗi kyan hula a radu ba ta wuce dai ka. ya sauka da kwari. Shi kwaken limbu bai wuce a daura masa jinka. Dan Ahmadu Bola Taimakon mu ya kawo shi ya fi yan ba ni ka suna. baba ya sauka da kwari. Dan Ahmadu Bola. Zababben shugaban kasa sanni da fama. Oyoyo baba ya saka shim suka kwana. Tinubu ya karbi kasa akwai bayani na tsanaki. Dan Ahmadu Bola Dole mi uzuri igunsa kar mu tauye masa haƙi. ya sauka da kwari. Idan akwai kura ko na ce a ɗakin da sayaki. Dan Ahmadu Bola Sannu nake so ku gane tsari na ubana. baba ya sauka da kwari. Jinin Ahmadu Bola. Zababben shugaban kasa sanni da fama. Oyoyo baba ya saka shim suka kwana. Dan akwai wasu ba a cika a kunshinsu da dama. Dan Ahmadu Bola Kuma akwai kwantan ayyuka da sun tattara suma. ya sauka da kwari. Tattalin arzikin ƙasa a nan ne aka fama. Dan Ahmadu Bola Wanda ya tuna dole take zai dubi batuna. baba ya sauka da kwari. Na kashin kake. Zababben shugaban kasa sanni da fama. Oyoyo baba ya saka shim suka kwana. Yadda dai mun dace da jarumi gashi kwararre. Dan Ahmadu Bola Da kowane fanni ana misalin shi da kyaure. ya sauka da kwari. Ahmadu Bola Tinubu sai baba kwararre. Dan Ahmadu Bola Allah ya rika ma baba shine kudirina. baba ya sauka da kwari. Na kashin kake. Zababben shugaban kasa sanni da fama. Oyoyo baba ya saka shim suka kwana. Ga kuma kashin shatima bifinsa tsayayye. Dan Ahmadu Bola Dokin aka wani aradi ka girma musayi. ya sauka da kwari. Bushanshe bayan misalinsa da danye. Dan Ahmadu Bola Da kashin da tinin buga shi sun gamsu da juna. baba ya sauka da kwari. Tinin Ahmadu Bola. Zababben shugaban kasa sanni da fama. Oyoyo baba ya saka shim suka kwana. Kowa ya fito ya gaida dan Ahmadu Bola. Dan Ahmadu Bola Ya karbi kasa abin shi sai ga ma'abila. ya sauka da kwari. Aiki na gaske za a yi mana zalla. Dan Ahmadu Bola Duk dan Najeriya a taba shi da murna. baba ya sauka da kwari. Na kashin kake. Zababben shugaban kasa sanni da fama. Oyoyo baba ya saka shim suka kwana. Ga Ibrahim Masari ba zan ki faɗa ba. Dan Ahmadu Bola Da an gaida jinin Kabiru ba zai gajiya ba. ya sauka da kwari. Garma da wadar riba da shi ba daga nan ba. Dan Ahmadu Bola Dalalan titi na baba zai karbi batuna. baba ya sauka da kwari. Na gode. Zababben shugaban kasa sanni da fama. Oyoyo baba ya saka shim suka kwana. Shugaban jam'iyya muna da maye na gani na yi. Dan Ahmadu Bola Duka cinye su daga Adamu yabo na yi. ya sauka da kwari. Wanda gwamnan mu Masari dole ne in yi batu na yi. Dan Ahmadu Bola Da ATM gwarza ba a canza masa suna. baba ya sauka da kwari. APC. Zababben shugaban kasa sanni da fama. Oyoyo baba ya saka shim suka kwana. Marhabin da dawowa. In ji 'yan ƙasa baba. Sannan dan gidan Ahmadu ya ka zo gida baba. Marhabin da dawowa. Indiyar kasa baba. Sannu dan gidan Muhammadu ya ka zo gida baba. Marhabin da dawowa. Indiyan kasa baba. Sannan dan gidan Ahmadu ya ka zo gida baba. Marhabin da dawowa. Na gode. Sannu dan gidan Muhammadu ya ka zo gida baba. Baba mun ji daɗi kuma hankalinmu ya kwanta.
ma dare ne ba marhabin da dawowa ga tunan budan ha sannu dan gidan Muhammadu ya ka zo gida baba daga mai kama ake kota dole za a tantance marhabin da dawowa dan hawan ka mulkin nan baba wata aya ce in ji 'yan ƙasa baba yan sassaka da sara sai gatarin ya lalace marhabin da dawowa sun kira biya so haka gashi ka zamo baba marhabin da dawowa Ah, gode. sannu dan gidan Muhammadu ya ka zo gida baba Kainuwa da shan Allah ba da shan mutum ne ba marhabin da dawowa da shan mutum ne to da ba za mu haure ba in ji 'yan ƙasa dan baba an kai bari fa an kai gwauro kawar ba za a yi ba marhabin da nan dawowa Allah ya nuna iko na zawa ta gangani baba marhabin da dawowa APC sannu dan gidan Muhammadu ya ka zo gida bari na baba zo da tafiya don watakila na kare rudar su marhabin da dawowa masu antifatin gangan nake misalin su in ji 'yan ƙasa baba wanda ke nufin rusa gidansa kaji su marhabin da akwai dawowa PA akwai ministan da ba zan faɗa a waka ba marhabin da dawowa APC sannu dan gidan Muhammadu ya ka zo gida baba ke kudin da ba na arewan suna ta yin doki marhabin da dawowa gatinin biya tabbata garkuwa wajen meki in ji 'yan ƙasa baba Hoton da bai kuri ya zo dole in yi tattaki marhabin da dawowa dan yanzu mu a bila muke ga mu can wajen baba marhabin da dawowa APC sannu dan gidan Muhammadu ya ka zo gida baba Kashim Shatima Zainabo Lamo Abu Adarka marhabin da dawowa garkuwan arewan duka rabu ne ya maida ka in ji 'yan ƙasa To baba Allah ya kara kwanin gwiwa ka bai da mu zaka marhabin da dawowa Gatinin buga kashin banki masu bila ba marhabin da dawowa Na gode sannu dan gidan Muhammadu ya ka zo gida baba Baba ya sauka da kwari dan Ahmadu Bola Zababban shugaban kasa sannu da fama Oyoyo baba ya su kashin suka kwana baba ya sauka da kwari Dan Ahmadu Bola zababben shugaban ƙasa sannu da fama oyoyo baba ya saka shim suka kwana Tinubu ya sauka da kwari Tinan Ahmadu Bola halattaccen shugaban kasa a sane da fama Oyoyo baba ya su kashin suka kwana baba ya